wannan da tura maka nan su ne masu dot din dan jaka biyu ne dan kuma ever ba to amma dukkan sun hada su 5 kg guda biyar dubo eh amma suna cikin wayan guda biyu eh wannan babba ne da wannan akwai da an hada kuma hada eh ina ga daya da an hada eh uku na uku ne a ce bari wai ka jika ne substitute mai eh duka is 25 but one is not da eh masu dot nan ba sune eh sune 5 to sune za a test na kashi biyu nan sune masu dot nan sune za a test na daga okay okay daga dot nan ba shi wannan kuma dot nan shi shi okay eh sune za su kuma su biyu ne dan kada su eh biyu ne a hade eh dan ko dan ne babba okay they are 3 bucks eh aha so but they are biyu a hade ya kuma daya amma total na su 5 kg amma sauran da yanzu sun zo sun zo eh sauran ma akwai wanda biyu a hade ne haka yanda dai suka zo da shi da mu ba mu taba ba exactly yanda aka yi recovery ka eh okay wanda shi ne bra at wanda ta ci daga nan kuma ta ci okay please 10 10 10 okay Okay. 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 Okay.